Action Production. Take dorai kinne ga sabon sananai kiɗa da shantu da ganga mai kiɗan karatu da alƙalami kun san ake rubutu mai san waye karatu mata da maza karmu mai da karatu kamar ado ga wuri ga mai kaya ga gida ba masu zama ga ruwa ba linkaya an zo gari don cin banza amma a jin bai samu ba sun tattara sun bar dada yan gari sun sha kaya ko da tire ba su ɗauko ba ai rawa amma karatu ya bi ai rawa amma rubutu ya bi ai kiɗa amma da shantu ya bi yanayi ba kuwa fara gashi garin ana kuwa ga ta fara ta kawo karuwa da ganin yankin da akwai ruwa dan kwali ya ja hula ni mata barai na ba ko sarki bai kyale ba ko malam bai kyale ba mai kudi ma bai kyale ba talakan ma bai kyale ba ya za a yi kyale ai rawa amma karatu ya bi ai kiɗa amma da shantu ya bi mata kuyo karatu ya bi kuma maza kuyo karatu ya bi an adam ba raina ba nema ba samu ba da kuɗi na ba zan sata ba ko ka ba malam ba ba zan bugurin na yi shirka ba ni ba zan shirka ba kuma ba zan sata ba Allah ya ban damar daci wataran wani za ya sanya zai kwaci idan da lokacinmu wata rana da wani addu'a nake ta yi kullum ban gaza ba Allah ba na arziki taimaki su mama san zuciya da gaskiya ba ta gazawa Allah ba ni bani Allah ba ni bani yan abban na nazara ai rawa amma karatu ya bi ai kiɗa amma da shantu ya bi mata kuyo karatu ya bi kuma maza kuyo karatu ya bi ai rawa amma karatu ya bi ai kiɗa amma da shantu ya bi mata kuyo karatu ya bi kuma maza kuyo karatu ya bi Mostly Action on the mix.